سيد الأولين والآخرين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بما قالوا وعملوا إلى يوم الدين. نقول الله سبحانه وتعالى ينونا من ولدنا kuma ya tara wuri daya domin mu taya yan aji biyar murnar cewa sun karanta daga nasi zuwa rabin alkur'ani da kuma wasu yan hadda da suka haddace izo biyar kuma daga kula nasi ya zuwa izo biyar muna taya su murna kuma muna taya kawo wannan murna da Allah ya ba mu ikon zuwa mu saurari wannan karatu domin duk wanda ya zo wannan karatu wannan walima abin a taya shi murna ne domin ya samu kowane harafi da sun karanta lada goma domin shi ma yana da kofi na wannan wato karatu da suka yi na kowane harafi lada goma. Don ku sani kar ku ga an yi taro da ku ce ai kuma kun zama wani abu ba zama wani abu ba ina jin ana fahimta ta ko mu ma kan mu zama wani abu ba har yanzu kar ku ɗauka don an yi taro da ku ɗauka kun zama wani abu ba abin da kuka sani yanzu ne za ku tashi mai karatu da ƙuruciyar ku domin da ƙuruciya ake karatu malamai suna cewa wa man fata wata alimu wa shababi fa kabbir alaihi arba'an li wafati duk wanda neman ilimi ya kuce masa yana cikin ƙuruciya to ai mai kafara hudu domin ya riga ya mutu in dai bai karatu cikin ƙuruciya ba to ai kawai ai mai kafara hudu ma'ana ya tafi ba shi ba rayuwa ba domin ainihin rayuwa tana cikin ilimi wanda bai da ilimi ba a raye yake ba aljahiluna mauta qabla mauti wal alimuna wa in matu fa ahya jahilai su kuna ganin suna yawo ga sunan ana ta harkoki da su amma matattu ne tun gaba da mutuwar su amma malamai ko da sun mutu to su suna nan fa a raye ku duba Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi